Jama'a assalamu alaikum. Sunana Maikudi Ibrahim. Gaskiya kwanan nan ina ta ganin post ko in ce tun shekarun jiya nake ta ganin post game da shi wannan yaron wanda ya zage matan shugaban ƙasanmu Aisha Buhari. Wasu sun goyi bayan shi yaron, wasu kuma ba su goyi bayan shi ba. Wasu suna ta magana kan matan shugaban ƙasanmu ba ta yi daidai ba, ba ta yi menene ba. Mutane mu ringa tunani mana, mu ringa yin tunani mana, fi sabilillahi. Mu ringa yin tunani mana. Yaro ya yi laifi. A gaskiyar magana yaro ya yi laifi. Ya kamata mu hada hannu tare mu yi wa yaro fada. Okay, for instance yanzu nan ku sa kanku a matsayin matan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Wani ko wata ya zo ya zage mahaifiyarku, ko wani ya zo ya zage ku a madadin ku uwa ce da ku uwa ne. Wani ya zo ya zage ku, ya za ku ji? For instance kai yanzu nan da kake kallon wannan post, ko namiji ne ko mace ne, kana kallon wannan post da na yi yanzu nan, wani ya zo ya zage uwata ko ya zage uwarka, mahaifiyarka ko mahaifinka, ya za ka ji? Ya za ka ji? Ba za ka ji daɗi ba. Balantana a ce shi wannan yaro waye shi zuwa matan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, waye shi? Shekaran shi nawa? Wannan tarbiyya ne? Tarbiyya kenan? Wannan ba tarbiyya bane ba. It's not an up good bringing. Ba tarbiyya bane ba jama'a. In za mu yi tunani mu yi tunani. Wato kenan shi wannan yaron da ya zage matan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yanzu nan, wato ko da mahaifiyarsa ne zai iya gaya mahaifiyarsa wannan magana. Fiye da hakan ma zai iya fada ma. Okay fine. Kawai mu ce za su yi wasa da dariya da mahaifiyarsa ya gaya mai wannan magana. Amma not in a situation wai zai zo kan social media har da posting din hotonta akan mama ta yi menene ta ci ta koshi ta mulmule da kudan talakawa. To ina ruwan shi? Ina ruwan shi da kudan talakawa? Ina ruwan shi? Ba ruwan shi ko? Ni a gani na yaron ba shi da tarbiyya. Tsakani ga Allah yaron ba shi da tarbiyya. Yaro mai tarbiyya bai zai fito a kan social media ya yi magana irin wannan maganan ko har ya baza ko ya mutane suna ta bai kamata ba. Fi sabilillahi. Jama'a mu ringa tunani kafin mu yi passing the judgment. Yaron ne ya kamata mu hada hannu mu yi wa yaron fada. Okay, to yanzu nan wannan is a lesson. Wannan lesson ne yanzu nan da ya koya ma dukan mu. This is not a lesson. Instead bringing wato kenan you guys are still supporting another. You guys are supporting what is not supposed to. Mu ringa tunani mana mutane, jama'a. Mu ringa tunani mana. Mu ringa tunani kamun yi pass the judgment. There's a proverb that says as you lay your bed, that's how you sleep. And kuma charity begins at home. So ni a gaskiya ni ban hukunci da Aisha Buhari ta dauka kan yaron, ni ban ga laifinta ba. Ban ga laifinta ba because it can happen to anybody. It can happen to me, it can happen to you. And we all have we all will want to pass judgment by ourselves. Mutane suna ganin laifin ita Aisha Buhari wai tana kan mulki menene kaza. No. Ko ba kan mulki take ba, tarbiyya ne. Dole ya hukunta yaron, ya nuna abin da yaron ya yi ba daidai bane. Ba daidai bane.
atli wannan zai jama wasu, zai jawa wayansu daga cikinmu kunne akan gaskiya fa ba kyau, ba ma kyau zagin wanda yake gaba da mutum, babu kyau. Ni a yanda ni na taso a gaban mahaifiyata, a gaban family dina da na taso, na san me ma'anar tarbiyya. Wanda yake gaba da kai dole zaka girmama shi. Wanda yake kasa da kai, in kana so ya girmama ka, kai ma ka girmama wanda yake gaba da kai. Sannan wanda yake bayan ka shi ma zai girmama ka. Don haka, if for instance the boy is well trained enough, he won't come on social media and start ranting that post that he just made on social media for people to see. Yeah? Is that a lesson? That's not a lesson. Is it a lesson? It's not a lesson. It's not a lesson. We just need to think. We just need to think. I'm saying this from deep bottom of my heart. Yes. Yes. At his age. Though above all, um, what I'm going to emphasize on again is ita matan shugaban kasar Janar Muhammadu Buhari uwa ce, kuma judgment da ta yi passing akan yaran yayi, amma she should temper justice with mercy. Ta yi hakuri. Wannan zai ja mana kunne, zai ja ma little generations wanda suke taso yanzu nan, zai ja musu kunne. It's going to sound as warning to everybody. Ba kowa da ka gani zaka ce zaka zaga ba kowa ba. She should temper justice with mercy. Ali bata hakuri, Ali kara mata Ali dare ba ya kara mata imani, shi kuma yaran, ko da ce ita matan shugaban kasa ta ci kudin talakawa yanda ya faɗa, ko ya ta ci ko bata ci ba ya rage ta ga Allah. Amma duk da haka dai ta yi hakuri. Ke uwa ce, uwar mu ce ke. Ki hakuri. Ali baki hakuri. Ya kara miki lafiya. Amin.